No. Fata aboki na dama akwai maganar da nake sanmi da ni da kai ba. To wane magana ba? Wallahi saboda siyasar bana wallahi sai mutun ya yi tuki da kula. Ko a kai ba ga alamu ba. To me ka gani hala? To ni abin da na hanga sannan akai gaba ɗaya a hada mu da mutanen mu. To mu kun ba mu yadda. Saboda na kashi annaka. Wallahi shi annaka. Ko ba gaskiya ba? Gaskiya na kashi annaka. Da dan wani ya bace ka gari dan kai zagi ka. Gaskiya ne. To wai ka san wani abu wai? Sai ka faɗa ni. Ka san wanga lokacin da muke ciki. Gaskiya mallam tunanin da nake. Masha Allah. Yanzu abin da ke damuna guda ne wanda nake tunani akai. Duk yadda ya kamata mu damu rayuwa akan wanga siyasan da yake muke ciki. Wallahi gaskiya ne. To gwara ka zabi naka in ma miye zai yi ma in ma cutar da kai zai yi ka san cewa ka zabi na gida. Yauwa to tun da siyasa ga dole sai an yi ta. Dole sai an yi ta. Ko ka ce baka yi tuwa jin jiwa Qur'a. Dole sai an yi cewa da wanda ta kasauta. Wallahi gaskiya ne. Ashe ka ga magana wai mu ci ba mu yi tuwa zabi mai mata so ba. Amma dai yanzu aiki da hankali za mu yi. Gaskiya. Saboda naka shi annaka. Shi annaka. Kuma wallahi haka za mu yi. Wallahi kan naka shi annaka. Dan ya akai. To kaga zaki na sarkin yaki nono ina guda babu wani muna lahiya ya gida yayi zaki ya kwana biyu zaki ni na guda na sarkin yaki ni annawu juju mugun jiha jehe na ba jehe na gaba hadari malhor duniya dogo baban na fiu ka same ni ina ta surutai na tai ka sai da lalurudin ka taya ya hakuri dada wallahi yanzu ka same ina dan cikin matsaloli amma wanga kira da kai min saboda jin dadin shi mallan lado anjima ka saman gida alherin kana ta insha Allah da ka kiri ai dogo baba na biyu ni na guda babu ne kyauta insha Allah zai maka ita kawar ruwan dare insha Allah na fa na idan mallan kenan guda babu ne ta kara kira min babban masoyina saboda shi anjima ka saman gida mallan lado ina uduri anjima ka saman gida insha Allah ka saman gida to mallan lado na ba ku lahiya sai mu hadu gida to insha Allah alherin kana nan insha Allah na ba ku lahiya Allah ya taimaka wato ina mallan lado ina jin ka.